Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe. Hukumar EFCC ta kama jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya bisa zargin laifin cin zarafin kuɗi. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC reshen jihar Kano ta cafke fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya a nan Kano, kamar yadda majiya mai tushe ta tabbatar. Rahotanni sun bayyana cewa an kama ta ne da laifin cin zarafin kuɗin Najeriya, ko da yake har yanzu ba a bayyana wasu cikakkun bayanai ba game da kama ta da aka yi. Amma majiyoyi daga hukumar ta EFCC sun tabbatar da cewa jarumar TikTok din tana hannunsu a yanzu haka. A halin da ake ciki har zuwa lokacin da muke gabatar da wannan rahoto, hukumar ba ta fitar da wata sanarwa ba a hukumance dangane da kamun nata. Idan za a iya tunawa dai, hukumar a 'yan kwanakin nan na ci gaba da kakkaɓe mutanen da ke cin zarafin kuɗin Najeriya. A kwanan nan ma dai, hukumar ta gayyaci wasu daga cikin 'yan TikTok ɗin irin su Alamin G-Fresh da Ashir Idris mai wushirya bisa irin wannan tuhuma da ake wa Murja Ibrahim Kunya. Ya zuwa yanzu dai babu wata sanarwa daga hukumar ko kuma lauyoyin Murja Ibrahim Kunya da suka fitar dangane da kamun nata. Amma kafin nan, mai sauraro da na mana subscribe kana ka taba alamar karrawa domin ci gaba da kawo muku labarai da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ma dai sauransu, da kuma labaran da su ɗauki hankali. A jiya ne aka hango wani bidiyo na jarumar Murja Ibrahim Kunya ta kai ziyara gurin wani malami a Ɗorayi, inda malamin ya tattauna batutuwa game da ziyarar Murja Ibrahim Kunya. Ga dai bidiyon. Alhamdulillah, wannan ziyara mai albarka, mai falala, mai daraja da aka kawo ziyara ce ta Allah zuwa Allah, kuma a cikin Allah aka yi ta. Da haka kamar yadda aka zo wannan ziyara, musamman sai ya Murja Kunya, muna taya ki murna, kuma muna ƙara tunatar da ki Allah da manzon Allah. Yanzu Allah ya yi miki arziki, ya yi miki falala, ya baki damar guda biyu ce, wuta ko aljanna. Don haka ki daure ki amfani da damar ki yada ƙaunar Allah da ƙaunar Annabi Muhammadu. Ki daure ki yada ƙaunar bayin Allah wanda da ƙaunarsu ne da binsu ake gane wane ne manzon Allah. Da ƙaunar Annabi da bin manzon Allah ake gane wane ne Allah. Shi yasa a irin wannan shirye-shirye da kuke yi, ya kamata ki amfani da lokacinki da damarki wajen ƙara faɗakar da al'umma menene rayuwa, menene kuma za su yi nan gaba su tsinci alkhairi, ya kuma za su yi rayuwa cikin sutura. Ɗauki ta tana gane shi ke ta yanki za ta yi. Ga malama Murja gaban da sai magana ya ce subhanallah. Allah ya ramu ta yi to yi mata ku abin da yi mata gabatarwa za ta yi magana. ya malama Murja Kunya, sai da Murja Kunya ta kawo ziyara gurin shehu, baban shehu. Kuma gashi za ku ji daga bakinta abubuwan da za ta yi magana. Ga sirrin ba zai idan rabona zai zo menene ma? Idan rabona zai zo gare ni, Allah ka rufe shi da hannun shi Ibrahim. Wannan shi yake cewa tsuntsu da sama ka sai shi yawwa. Alhamdulillah, yau Murja ta kawo mana ziyara. Yahu kamilu da kaul ƙaryata ballaju Annabi Muhammad ke. wa min faidikal jaril bihari tamawwaju, haka yake yi Annabi Muhammad. Ahmadu ya da hal amina Muhammadin. Yawwa, wannan baituka da Shehu Ibrahim kenan da cikin diwani, saboda tsayawa da soyayya ta gaskiya baiwar Allah na ta yi su duk ta haddace.
Sai ina. Alhamdulillah. Sai wanne kika haddace? A'a suna da yawa Allah wa kaf tana nan. Alhamdulillah. To wannan haka dai ake so. Yo ne ma. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaba da kawo muku sabbin labarai. Mun gode. Barka da zuwa tashar Kannywood TV. Kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.